kanki da rahama Allah ji kanki. Me yake faruwa? Wai wa Allah, wai wa Allah. Me ya faru? Wallahi allazi la ilaha illa huwa wa ya akan masoya ta Allah mata rasuwa. Allahu akbar. Da kwatar rasu billahi allazi yana zan da marijiya. Dan ba haka Ai billahi allazi wai dan budurwa ka ta mutu sai ka ce billahi wallahi yana kai na rijiya. Wallahi yana kai ka san rijiya kuwa? billahi allazi yana kai na kai wata irin kalar roka ni he na kan na rijiya billahi allazi la ilaha illa huwa. wai me ya faru? Wai saboda dan ba haguwa ne. Me yake faruwa wannan wani ta mutu kawai wai ka ji bai ka ce wanda roka. Kai ku bar shi ya fada. Ku bar shi ya fada. wallahi ko ba yau ba billahi lazi la ilaha illa ne ko ba yana abuka billahi lazi Fada mana kace kai shege ne. idan kuwar ka zan fada